Wasiya mai taken kukana. Shin yaushe zan mutu? Kashe ni za a yi? Ina mai aikata alkhairi zan mutu? Ko ina aikata sharri zan mutu? Ɗan aljanna ne ni ko ɗan wuta ne ni? Ana karɓa ayyukana ko kuma ba a karɓa ayyukana? Zan mutu ina musulmi ko sai na fita daga musulunci zan mutu? Tambayoyi 10 kenan da nake yi wa kaina har yanzu na kasa gano amsar su. Ya Allah ka sa mu mutu muna musulmai. Ya Allah ka karbi ibadunmu. Ya Allah ka raba mu da duniya lafiya. Ya Allah ka shigar da mu aljanna don rahamarka. Ya Allah ka yi mana tsari daga fadawa wutar jahannama. Ya Allah ka sa mu mutu muna masu jaddada kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya kai dan uwa mai saurare, ga shawara. Wannan shawara ce da ta shafi dukkanin wani mai hawa social network. Ka daure ka zamo managarci. Ka sani cewa akwai ranar da za su zo lokacin da kowa zai kalli sunanka, amma ba za ka kasance online ba. Aka za ka kasance offline. Masoyanka za su yi ta jiranka don ka hira da su, amma fa ka sani ba za ka sake hawa ba. Za su aika maka da sako na email, amma ba za ka maida musu da amsa ba. Za su kasance cikin tsawon jiranka na tsawon awanni, amma ba za ka sake hawa online ba. Matsayinka a net a kullum zai kasance da kalmar offline. A wannan rana ka tafi babu kai. Baka da halin yin chat, like ko kuma comment. Baka da halin bada haƙuri ga wanda ka ɓata wa rai. A wannan rana ba za ka kasance tare da mu ba. Ka sani za ka kasance cikin kabari, rami mai duhu, duk kai kaɗai. Wataƙila za ka kasance mai dana sanin aikata munanan ayyukanka. Wataƙila kuma kyawawan ayyukanka za su zamo abokan hirarka. Za ka tafi ka bar mu. Ka sani babu abin da zai rage bayanka face dukkan abubuwan da ka rubuta da wanda ka rubuta wa abokanka. Don haka kasance a sanin cewa ba za ka bar komai ba face alkhairin da ka rubuta wa kowa da wanda kai sharing a wall ɗinka. Amma fa banda hoton batsa, hoto masu tallata kansu, saƙo wanda ya saba wa addininka da kalmomin da ba su dace ba. Ka sani akwai wata rana kowa Allah zai masa hisabi akan ayyukan shi. Don haka da za ka hanzarta ka canza zuwa ga mutum nagari, kana da wannan damar a yanzu haka tun da kana sauraron wannan bayanin da muke yi. Muna roƙon Allah ya kyautata ƙarshen mu, kuma muna roƙon Allah ya yafe ma dukkanin wanda ya share din wannan jawabi don wasu su ƙaru, domin ya samu lada mu ma mu samu lada. Ku tuna cewa wani zai iya shirwa ta dalilin wannan sako, to mu sani ba mu san iya ɗimbin ladan da za mu samu ba mu da ku baki ɗaya. Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana da baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Gudun Duniya TV.